I'm extremely happy. I love him so much. I don't even know how to express myself. Okay. It's your boy Donzi on the MRC. Keep on watching Gid and Aure TV. Me wa sema bwana pop. Miss Ghana 2015 second runner-up and the current Miss Africa 2016. Keep watching Gid and Aure TV. Hi, my name is Kausar Sinari. Keep watching Gid and Aure TV. Alhamdulillah, we are here today. Sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana. Ida kai a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mu tuwa ma. Dan uwa da bun laila ban so ni yau rabuwa. Ida kai a yau ni ban kwana. Wata rana rabuwa ba mu tuwa ba, ƴan uwa rabe raina ban so miyo rabuwa. Ashe sabo yana da daɗi ban kwana. Rahmatullahi barakatuh ya kuri yayin ga na ta bangare amarya ko ango don na gan kuma ku yi kyau ya kuri yayin ga ta bangare amarya ne mu iyayen amarya ne Allahu akbar ya kuri bangare amarya kika fito kenan ko ni kan wa ba amarya ne to kin ga Allahu akwa uwa na daura madiya aure muna daura madiya mu Kausar aure Allah sa albarka amin sa mu ci amfani aure Allah sa a ce gwamma da aka yi Allah kawo arziki Allah sa dalilin auren ga ya shafi kowa budurwa da samarin da basu samu ba Allah bangiji ya sa dalilin ga ya shafe su Allah sa kamu a ce sabon shekara ko 9 months coming mu zo suna Allah ba da ci da sha mu yi farin cikin auren Kausar Allah sa albarka wayanda muka tara kuma bangijin Allah ko kai da kowa gida lafiya mun gode musu Allah sa albarka bayan addu'a ga wani wazi zaki ma Kausar game da aure to ina ma Kausar mu duka dai zama zo mu zauna zo mu yi fada ne mu duka muna zama ba dadi amma muna manage da shi a
Allah ba su zaman lafiya Kausar kuma ta samu hankuri ta zauna lafiya da mijinta abunda ya mata in ya dame ta ne ta kira shi da wani ga assalamu alaikum wa alaikum salam ajiana ba ku fe aje ku kiyawo ai mun kiyawo aje bangare an go ka fito ko amariya amariya Allahu akbar aje wani wazi zaki ma amariya eh wazin da zan yi ne Allah ba da zaman lafiya Allah ya sa ai da mu kuma ai da mu kuma Allah ya sa suna ya kai da mu aka daura aure Allah ya sa mu kuma da mu kuma daura suna da mu amin amin insha Allah aje mun gode assalamu alaikum wa alaikum salam aje udi the same acha aje latifa Allahu akbar ufri okunafo awa oba no ho ana oba ema no me fri ba ema no oh that's nice nti afutu oba no wo ma ba ema no ne oba acho me pese me ka chiro mu se aware de e ya abutre nti omo fa abutre no na omo fa nti na asen yeah that's it kuna kelliya amariya da ango ta kasan amariya kikyo kina kelliya amariya shigo sanu ta kasan ah sarauniya kausar da sarki Anas kikyo
Papa Aure, Papa Buki. Papa Aure, Papa Buki. Papa Aure, Papa Buki. Amaria Kikyo. Kikyo. Takasanu. Amaria Takasanu. Amaria Takasanu. Ango Takasanu. Takasanu. Lele. Ango Zerika Matashi Tazona. Dede. Dede. Nache. Dede. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wa alaikum salam. Lele ango kai kyau. Na gode. Kai kyau. Na gode. Allah ba da zaman. Amin amin. To ango ina so idan fira ka danda kai. Yau ne ranan ka. Yau babban rana ne gare ka. Me kake nema wurin matan ka yau? Ba yau da ranan gabo. Ka san na ce yau akwai yau cikin yau tsakani. Batun aure yau dare na dare nake magana ka. Me kake nema gare da matan ka yau dare? Gaskiya dai dare mit matana 3 years ke ga. Boy, man namiji dai before ka decide ka aure nan macen nan. Ka san abin da yasa za ka aure macen nan. Boy, ta gora min kamar tana so na. Sosai. Iman na so ta sosai. Bar ta ba gan mace kamar ita ba. Allahu akbar. Abin da yasa na decide aure ta kenan. Okay, to ina so ta meka. Menene ta taba yi? Abu kudan da ta taba da kullu yake ta abin ka cikin hankalinka. Ni abi gura saboda abi gura nace zan aure ta ne. Saboda tana bani encouragement. Tana ba ji encouragement sosai. Ina ku kamar yana share ido na ne. Allahu akbar. Dana meeting ta ban taba regret ba. Allahu akbar. Abin da yasa ke. Allahu akbar. Kuma ina gore mata sosai ta samu zukiya guda ta bani. Ina son promise ta kuma ba ta kara wahala cikin rayuwarta inda tana nan tare da ni. Muna roƙo Allah Allah ya tanye ni da ta duka. Insha Allah. Sai sa yanzu ka yara nawa kake nema gare ta? Tagwaye ko tagwaye uku bakwai nawa? Yara dai Allah ke bayarwa. Wanda Allah zai bani duka, in biyu ne uku ne guda ne insha Allah na nasu. Allahu akbar. An go mun gode kai kyau. Na gode sosai. Kai kyau. Kai kyau. Ka zan bayar ba ya fadi abu so uku. Babban magana kenan kai kyau. Alaikum salam. Wa alaikum salam. Sarauniya ki kyau. Na gode. Ki kyau. Na gode. Ki kyau. Na gode. Yau ranan ki ne ki kyau. Na gode. Yau wani kin ga akwai wani abu iri iri. Akwai wani rigan da ake sawa dare ma daban ne. Yau wani kala da ake sa? Fari. Allahu akbar. Ki ba san ma'anar fari cikin musulunci? Farin ciki, farin ciki ke. Haka ne daidai aku bi da ki. Ya bi da ki daidai, ya bi da ki. Wani abu mijinki ya taba abu gudan da kullu yake ta abin ga cikin hankali. So, Allahu Akbar. Suna mai nauyi, suna mai albarka, suna mai girgiza kasa. Allahu akwai yara nawa kike nema gare da mu? Uncountable. Nawa? Uncountable. Oh, lalle amarya kai. Ki ne da best amarya da na taba gamuwa tun da na fara wannan program. Amarya Allah ba da zaman lafiya. Allah ba da zaman lafiya. Allah ba da albarkan cikin aure. Amin. To mun ko gode amarya. Mun gode. Yeah.
My bank account, my checking on the bank, my mansion on the bank.